Kuma rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da safiya. To yawa yanzu zamu nuna wa mutane yacca zaka siyar da dala bayan ka same ta. So a wancan first video dai mun nuna yacca zaka sayi dalar da kanka ka shigo da ita. Misali kana da naira zaka sayi dala kenan in zaka yi wani amfani da ita. To yanzu nan zamu nuna yacca zaka siyar da dalar ne bayan ka same ta. Shine abu na farko da zamu yi shine kamar da yadda muka yi a wancan karon. Zamu shiga nan wajen P2P dake da nan wajen da shine duk wata exchange a wajen P2P zaka na shiga. Shine zaka iya siyar da dala ko ka siya ba wai wajen withdraw ba. Withdraw shi ana shiga ne yayin da zaka tura dala daga wata exchanger zuwa wata exchanger ko kuma daga wata exchanger zuwa wani platform din ko kuma daga wata exchanger zuwa wajen wanda kake bukata. Bayan mun taba wajen da aka rubuta P2P nan kamar haka. So a wannan exchanger ta OKX ce dai kenan. To zamu dawo nan wajen. Wancan karon mun yi amfani ne da nan wajen buy din nan. To idan muka lura sosai zamu ga daga wajen buy idan kuka lura sosai za ku ga akwai sell daga nan gefen. So idan ka taba sell din abinda zamu yi duk kala abu ɗaya ne da wancan karon da wannan karon. So abinda zamu yi bari misali yanzu ina son bari in sayar da dala muga ta nawa ya kamata in sayar. Bari na shiga nan wajen amount. Zamu yi searching amount bari in ga ta nawa ya kamata na siyar. Okay bari in gwada yin searching din ta 10,000. Misali kana da dala 20 zaka iya rubuta 10,000 duk da dai ta haura haka. To ga wannan ma na ma san shi wannan Muhammad Sani. So zan yi trade da shi. Gashi nan. Shine idan ka lura daga nan in dai har baka samu wanda zai iya siyan ta yacce kake so ba zai yi trade din yayi ba. Ko ka shiga ma zai nuna ma amount din da aka siya ba zai kai. Kaga wannan daga ta 10,000 yake siya zuwa ta 253. To zan shiga kan shi kuma ga a farashin da yake siya nan yana da kyau ba laifi farashin nashi. Zan shiga nan wajen a nan wajen idan muka lura sosai a nan wajen ya rubuta mana dala nawa muke so mu siyar. To daga nan wajen zamu rubuta dala by quantity kenan. Zamu rubuta ta anan misali ina son in sayar da dala 20. To idan kuka lura sosai daga nan za ku ga abin da suka rubuta mun dala 20 ta kai naira 12,216. To kawai zan danna yes sell. Ka gane already ni na riga na yi admin payment method nawa. Wato na riga na saka inda ana tura mun kuɗi na. To ni wajen guda uku ma na dora idan na shiga daga nan za ku ga sun ce mun in yi selecting. Misali in ina son a tura mun a GT na gashi. In ina son a tura mun a wannan bankin nawa Palmpay gashi. In ina son a tura mun a wannan bankin nawa Kuda. So a Kuda nake so a tura mun. To in dai baka yi trade da farko ba a yau da kyau ban yi P2P ko so ɗaya ba. Kawai zaka shiga inda aka rubuta ma send code din nan. Za su tura ma akan code akan layin ka saboda su tabbatar da kai ne kake son ka cire wannan kuɗin naka. Saboda kawai wani ya ɗau wayarka kawai ya je ya ma P2P. To shi yasa abin suka sa shi a tsari. Yanzu zamu jira su tura mana code. Zamu jira su turo mana code din. Code din namu ya ɗan ɗau delay. Ba na son bidiyon ya tsayi bari yanzu zai shigo dai amma. Bari mu jira. Code din nan dai so saura 26 seconds. Wanzu kun kana tura less than 2 seconds ma ya riga ya shigo. To yanzu dai na ga ɗan neman ɓata man lokaci. Abun amma na san zai shigo. Har ya shigo. So kafin ya shigo yanzu nan idan ka lura daga nan za ka ga a farashin da zai sayi dalar ta haka nan ma 610 da ke dala gaskiya ta ɗanyi high sosai. Dala ta ɗanyi high sosai. Yau ga code din mu nan ya shigo za mu yi copy din shi mu paste nashi. So kawai bayan ka yi copy ka yi paste sai ka zo ka danna sell din nan. Kana danna sell din nan shi siyarwa ma ya ma fi sauki akan siya. Shi siyarwa daman ba kai ne zaka turo kuɗin ba kai za a tura. Gashi nan idan kuka lura za ku ga detail ina nan gabaki ɗaya na abin da za a turo mu. Gaba ɗaya detail ina gashi nan. Gashi nan Kuda ban ga kuɗin da zai tura mun nan 12,200. To idan kuna bukata za ku iya shiga nan ku yi chatting da shi. Za ku shiga nan can sama wajen message din nan. Idan kuka shiga za ku yi chatting da shi. Okay gashi nan ya ce yana yin charges na naira 100
to ni saboda gashi na mana tambaya ta, saboda kan na delay kawai zan ce mai ba matsala kawai ya biya haka. Amma in kai baka so zaka iya katse shi, zaka iya ce mai baka bukata to zai iya yin cancel. Ba kowa ne da yake yin charges din naira 100 ba. So sakamakon dai wasu suna yi ne saboda su ma su dan amfana. Saboda gaskiya harkar wannan macen din ba wani kuɗi take kawowa sosai ba, amma dai wasu da yawa sun dogara da ita. Tunda harka ce mai kyau ita ma, harka ce wacce indai kana da lokaci zaka yi ta kuma zaka amfana sosai. Indai zaka yi trade sosai a rana. To gashi nan zamu dan jira shi sakan mana. Kai dai kawai in ka riga kai haka zaka iya fita ma ka je ka ci gaba da sabgogin ka. Kai dai kawai zaka ga alert a bankin ka. Bari mu dan tsayar da bidiyon kamar na minti 2 haka. Tsayar da bidiyon kamar na minti 2 yana sako mana kuɗin mu. Kawai shikenan. Yana sakan mana kuɗin mu. Yauwa yanzu idan muka lura zamu ga gashi nan order ta riga ta shigo. So wannan ma ya dan dau delay amma ba matsala bane ba. Abinda aka taba shi ne daga nan kasa in muka dauke wannan abu za inda suka rubuta ma less. Yanzu zan je in duba in ga abin da ya turo mu. Okay, ga abin da ya turo mun nan. Ga kuɗi na nan sun shigo cikin account ɗina. Ga kuɗi na nan sun shigo to kawai zan zo nan. Zan zo cikin nan waje da. Zan zo nan, zan danna mai less din nan. Zan danna confirm.